A matsayina na kanin Jaki. Ba a matsayina na mai hoton Jaki. A matsayina na yaran shagon Jaki. Kun sani cewa Jackson na mai ji. A matsayina na abokin mai Jaki. Ku dakata. A matsayina na ogan Jaki. A matsayina na mai kula da Jaki. A matsayina na mai kwashe kashin Jaki. Alhamdulillah mun zo shagalin birthday na taya Jaki murnar zagayowar haihuwarsa. Yanzu kowa za mu ji a matsayina na MC, uban taro kuma za mu ji ta bakin kowa nawa za su sai kek din nan. Nawa za a sai wannan kek na Jaki, nawa za a sai shi muga yana da masoya wayanda za su taya shi murna ko ba shi da su. Yau a matsayina na kun sani cewa Jackson na mai ji ko ba haka ba. So tunda na mai ji na sai kek din nan da Bitcoin 2. A matsayina na kanin Jaki, zan ba Jaki kyautar gida guda 20 da GLK guda 30. Ku dakata. A matsayina na ogan Jaki, na sai kek din Jaki biliyan 500. Yawwa a matsayina na mai hoton Jaki na birthday din nan na sai kek din nan naira biliyan 20. Yawwa barkan ku dai. A matsayina na mai kwashe kashin Jaki, na sai kek din Jaki miliyan 200. A matsayina na wanda muka haɗu da shi a Titanic ya gayyace ni, na si wannan kek din a sidira 4. A matsayina na abokin mai Jaki, na sai kek din Jakin nan miliyan 650. Na bashi kyautan wake kwami 2. To jama'a a matsayina na mai kula da wankan Jaki na sai wannan kek din Jaki sefa 15. Ni na siya kek 20,000. A matsayina na mai kula da Jaki, na siya kek din Jakin nan miliyan 850. A matsayina na abokin Jaki, na siya kek wannan miliyan 30. Happy birthday to you. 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 Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Nana. Hip hip hip. Hooray! Hip hip hip. Hooray! Hip hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Next one. Next one, another one. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. I karbo a shekaru ai irin na dabino. We wish you happy birthday. Plus one. We wish you happy birthday. We wish you happy birthday. Bikin nan an shirya, alan kawo da lalura, alan janya asara, kudan sanya dabara. Misali